faduwa yake, to za ka samu shi ma wannan yaron za ka tarar rayuwarsa gaba ɗaya ta lalace. Shi wancan shi ma zai zama wawa kuma rayuwar ta lalace. To a babu na tarbiyya za ka duba waɗannan yaran da aka taso da su da ƙauna, to su kuma ƙarshe ba sa ƙaunar iyayen. Za ka tarar ba sa ƙaunar iyayen. Inda baban zai mutu ma ba zai kuka ba, saboda gabaki ɗaya shi ba a gina shi akan wani abu saɓanin ƙauna ba kawai. To shi yasa kake kallon a rayuwa ɗan adam ake buƙata a samu namiji kuma a samu mace don a samu tarbiyya ta mutum. Shine duk yaron da kaga ya tashi a kankanin iyayensa guda biyu da namiji da mace, in kowa ya yi aikinsa to yaron sai ya tafi akan daidai da saiti a rayuwarsa. In kaga ya karkace to ɗaya daga cikinsu ya kasa yin aikinsa. Shine shi mahaifi yakan tarbiyyanci ɗansa ne. Ina fata an fahimta, mahaifi yakan tarbiyyantar da ɗansa da juriya da ƙarfi da kuma tsoro. Ita kuma mahaifiya tana nuna masa ne ƙauna da kuma taimakawa. To lokacin da yaro ya iya tashi kan waɗannan abubuwan guda biyu, sai ka tare yaron ya tafi akan me seti. Shi yasa aka ce da kai wani ɗan mace ne, fitina ce zama da shi. In za ka yi aure aka ce da kai ai yar mace ce, to kuma zama da ita akwai me fitina, saboda menene ba ta san wancan bangaren ba, ta san bangare ne guda ɗaya kawai a rayuwarta. To yadda kaga ana taso da ɗan adam tsakanin mace da namiji, to shi ma kamar alkhawfu ne warraja, kamar shi ne albushara ne da kuma mai annazara wanda ɗan adam yake bukata ya rayu da ita. To haka ma rayuwar duniya kaf haka za ta tafi. Shi yasa ɗanka in kana masa tarbiyya ya zama akwai ƙauna da soyayya yana samunta, kuma ya san akwai mataki da ake iya mai ɗauka a kansa in ya kauce. Babansa zai iya masa bulala, ya san mahaifinsa zai wani. To kuma mafiya akasari idan mahaifin ya ce zai yi aiki irin na mace, shi ma ana samun problem don ba aikinsa ba ne. Shi sa daga lokacin da uba ke so yawa ɗansa tarbiyya, sai ya tarbiyyantar da ɗansa da irin siga ta inda mace take yi, to kuma ɗan sai ya samu matsala. Domin duk uwar da ta isa uwa, in gida ya cika gida, idan yawo ya ishi mahaifiyar, me take cewa za ta kai ƙara gurin mahaifansa. Domin a ɗabi'a ta mace ita ba ta iya yin abin da ne mahaifin zai, wannan halittar ta ce. Za ka taron ya ce da tattafi nan, sai yaron ya zagaya sai ya koma can gurin, kai dawo sai ya zagaya sai ya koma can gurin. Amma zan kai babanka sai ka ga jikinsa ya fara ne rawa, kuma da baban na zuwa ce kai tafi can, sai ka tare yana rawan jiki ya je ya aikata shi. Ina fata an fahimta. To idan kuma aka samu baban ne zai ka ce yaron ka yanan ya ce kawai guna-guni ya nan, ka ce yanan gurin ya ce ya tsaki ya tafi, an sami mai matsala a rayuwarka. Allah ubangiji ya samu gani. Raka idan mutum ya fahimci wannan, zai fahimci wani babi na tarbiyya da kuma babi na mulki, kamar da muka ɗauko magana da farko cewar ana tafiyar da mutane ne bin nazara wal bushara. A haka ake tafiyar da su domin su rayu. Ƙalu sai suka ce su kuma, to mutum da ya ce su taho da ɗan uwansu, to kuma sun san mahaifinsu baya yin sake da Bilyamin, domin sun riga sun yi wani abu ga shi annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, domin ya nuna tsoro akan me za su iya aikata wa annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kuma sai da suka burma suka aikata haka. Duk da kada kumanta ya san mafarkin da annabi Yusuf ya yi, domin shi ma annabin Allah ne, annabi Yaquba ya ce la taqasu ru'yaka alami ikhwatik fa yakidu laka bi kaida. Wannan wato mafarki da kai kada ka fadawa yan uwanka, za su yi maka illa a rayuwa, za su shirya maka makirci.
bai ba su labari ba. To amma kuma cikin makircensu sai suka kawo waccan gabar har suka zo suka jefar da shi cikin rijiya, kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar da shi abinda Allah yake so ya mai da shi, wanda kuma mutum bayan da zai. To shi kuma annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yana kuma ɗaukar mataki na bawa ɗaya ɗan uwan mai kariya, domin la yuldagul mu'min fi juhurin wahidin mai marratayn. Ba ka zama wawa a cuce ka a hanya guda ɗaya. Ƙalubale ka ce su kuma tunda ko sun san yana da wahala su iya samun annabi Yusuf alaihi samun annabi Yaqub alaihi salatu wasalam ya miƙa musu Bilyaminu, sai suka ce sanurawudu anhu abahu, za mu yi ƙoƙarin rarrashin mahaifinsa, kuma wa inna la fa'ilun, kuma mu dinnan lalle za mu aikata haka. Suke gaya wa annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba ka san shi ba, domin shi a rafahu wa hum lahu munkiru, su ba su fahimce shi ba su kuma gane shi ba, amma shi ya gane. To kuma yanzu akwai wani tsoro da dole su aikata wani abu wanda annabi Yusufin zai yarda da su domin ya ba su ne dama su kuma zuwa su samu awo na hatsu wanda za su rayu da shi. To a nan gurin sai suka ce a to ai sanu rawudu anhu abahu, lalle za mu rarrashi zuciyar mahaifinsa, mu nemi damar da za mu nema ta hanyar da mahaifinsa zai yarda ya sakan mana shi Bilyaminu, kuma lalle za mu aikata. Shi suka tafi. Ina son gaya muku yanzu an yi abubuwa guda biyu, an samu nazara, an samu mai bushara, kuma abin ya yi aiki ko bai aiki ba, ya yi aiki. A matsayinka na shugaba karka dogara ga wannan kaɗai, don ka tsorata mutum ɗaya kuma ka kwaɗaita masa abu biyu, ba a tsaya iyana, to kuma sai a yi siyasa. To shi ne kuma annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yanzu tun da an ga wannan kuma saura siyasa, wace siyasa kuma za a yi wanda domin ɗan adam duk da kayi wannan in ya tsere ba zai iya tserewa ai, ya tsere ya bi wata mai hanyar da zai samu wannan dukiyar zai iya yi, ko kuma ya je ya haɗo wani ƙarfi na musamman sai ya zo ya afka muku ya karɓa abin da ƙarfin tsiya kuma, duk da ya tsorata, duk da yana da kwaɗayin wani abu. Waƙala limine lifitiyanihi, sai shi annabi Yusuf ya ce wa ɗaya daga cikin bayansa ko daga cikin bayansa ya ce da su ku taho, ij'alu ku sanya bida'atuhum, dukiyarsu da suka kawo suka karɓi wannan kayan awa shine bida'a. Dole zai iya zama kuɗi, zai iya zama wani kayayyaki ne da aka yi ba na gishiri in baka mai manda, zai iya zama tufafi ne ko kuma wasu abubuwa da dama wanda ake tattara su a gurin sai a miƙa maka kai kuma ka bada abinci. Ya ce to abinda za ka yi na ce ka sanya bida'atuhum, wannan wato dukiyar da suka zo da ita fi rihalihim, cikin kayan ka sanya shi, la'allahum ya'rifunaha, domin su santa su, domin dole su buɗe kaya, in su buɗe kaya kuma za su ga wani abu ya faru. Idan qalabu ila ahlihim, in suka koma zuwa ga iyalansu sai su gano wannan abu, domin me la'allahum yarji'un, ko sa dawo. Duk da haka yanzu wannan abin da aka nauku shi kuma menene siyasa ce, ba ka tsayawa kai tsaye kyan a matsayinka na shugaba kawai kai ka a'a, dole sai ka yi amfani da waɗannan abubuwan gaba ke ɗaya. Yanzu kaga sun tsorata kuma sun tabbatar an kyautata musu, yanzu kuma sun tafi an tsorata su, in ba za ku yi ba za mu kaza ba. Suna tafiya gida, kafin su tafi an riga an yi wani abu ta ƙarƙashin ƙasa wanda zai faɗa maka shugaba ya kamata a ce na da wasu mutane da suke masu wasu aiki na ƙarƙashin ne ƙasa, ba komai ake yi a fili ba.
to shi sa annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya samu wasu ya ce ku je ta ƙarƙashin ƙasa ku je ku mai da wa'annan me dukiyar kada kowa me ya sani. to wannan ba munafunci bane, a'a tsari na tafiyar da mulki. ba laifi bane cikin tsarin tafiyar mulki mutum ya ce da ce ga kuɗin. yanzu ba ku tambaya me yasa annabi Yusuf ya wannan abu ya kuma mai da musu dukiyarsu, sai ku ci ai shi kenan ya cuce su, ai ya kamata kuɗin ya karɓa, kuɗi ne na gwamnati ko ai ya kamata in ka sami irin ustazin nan mai safi ya ce da ka ai ya kamata a maida mutane kuɗin su, saboda bai fahimci kuma mai wannan sashen na siyasa ba da kuma na sashen ya za a zauna ne lafiya, a yi mulki a zauna ne lafiya kuma a ci nasarar mulki kuma al'umma su ce ne alhamdulillah. ya ce ku bari in sun koma gida, suna komawa gida za su ga wannan abin. in wannan abin ya faru ina fatan za su ne dawo, don da zai sa su dawo akalla dai yanzu abubuwa guda biyu ya faru garin su ko uku. na farko dai ga dukiyar sun ƙara samun ribar dukiyarsa ta dawo, haka ne. na biyu za su iya cewa bari mu yi amfani da wannan dukiyar mu ƙara zuwa mu sai wani ne kayan a can. na uku za su iya tunanin komantuwa aka yi su dawo da shi. na hudu ko kuma su fahimci cewar kai wannan mutum bai fa kawai kin mutata mana kawai. kuma shi mahaifin annabi Yusuf alaihi salatu zai fahimci wani abu shi ma, tun da an dawo musu da me da dukiyarsu, lalle wannan mutum ba mutumin banza bane, akwai abin da yake so me ya cimma, kuma abin da yake so cimma na alheri ne ba sharri ba, sako ne. to kuma sai hankali ne yake iya fahimtar ina ne annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu ya dosa da kuma ilimi. falamma raja'u ila abihim, a yayin da suka koma zuwa ga mahaifinsu, yanzu sun koma Falasɗinu, Baitul Maqdis sun koma can, an baro Misira, tafiya ba da nisa ba. ƙari suka ci ya abana, yanzu ga saƙon, ya abana babanmu, muni amin da kai, mu fa yanzu an hana yi mana wani awo nan gaba, kuma da buƙatar abinci, amma da ana mana awo kwata-kwata. muni amin da kai, an hana yi mana awo, kasan dai kuma idan ana yunwa dole muna buƙatar mu ci me abinci. dan abubuwan da muke da shi na dukiya mu kai a bamu abinci yanzu ba a bamu, kuma ko ina fari ake a wannan ƙasa ta jazira ɗin a wannan lokacin. inda suka samu sauƙi shine garin ina Misira. me ya samu musu da sauƙi? saboda mataki da suka ne ɗauka. ba ka zaunawa ka zo ka naɗa hannayenka guda biyu ka ɗora su kan ƙirji ka ci wai kana jiran abu ya ne ya faru, a'a sai ka ɗauki ne mataki, sai ka ɗauki mataki, kai duk abin da ya kamata ka yi, ka gyara can ka gyara can, kai can kai can, ka toshe can, kan nan ka dogara gawa ga Allah da ya halarce ka. wai za azamta, yanzu ka yi azama, ka shirya duk abin da ya kamata ka shirya matsayinka na ɗan adam, sai kuma ka dogara ga Allah. wannan shi ne abin da ake bukata a wurinka. shi sa duk ana cikin fitintunu na yunwa, amma Misira ba sa ciki, saboda ilimi na fassara mafarki ya gano musu me matsala, kuma wannan ilimin ya gano musu me mafita. kan nan wanda yake da ilimin sanin tattalin arziki ya riƙe ɓangaren tattalin arzikin, ya riƙe domin a tsira. shi ne annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. suka ce muni amin kai, suka ce an hana ma'au, fa arsil ma'ana a khana, da ka aika tare da mu dan uwanmu. shi ne wannan Bilyaminu, aiko shi tare da mu, naktal sai mu yi awa, sai mu yi awo, wa inna lahu, kuma wallahi mu lahu gare shi
mun san matsar tunaninka shine za mu yi masa abin da muka yi wa annabi Yusuf, duk da har yanzu su ba su yanzu sun cika wa Yusuf wani abu ba. Amma baba ya ce bal san walata lakum anfusukum me amra, shi dai ya san wallahi ku kuka wannan, amma babu hujja da dalilin da za a iya cewar ku ne, dan babu mai shaidu. Tunda ko babu shaidu me za a ce fasabarin me ba komai sai mu yi hakuri, time na zuwa. Amma duk da mahaifin ya ce fasabarin jamil, ya yadda annabi Yusuf ya mutu bai yadda ba har ƙarshe. Dalili tun da ko bai ga gawarsa ba, ƙarshe ce izhabu fatahassasu ne min Yusuf wa akhi wa la tayasu min ruhillahi, ƙarshe ce kai ku je ku nemo Yusuf dan uwansa. Bayan an yi shekara ne da shekaru ce a fita aji a nemo Yusuf. Kada a yanke kauna, domin ba a ga yaƙini na me na mutuwar annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba, da za ka zo ka ci a to shi kenan. Shi yasa mutumin da yake da hankali da tunani, duk abin da bai tabbata gare shi a yaƙinan ba, yana baya cewa ya riga ya rasa shi. Muna nan muna nema insha Allah. Wane ya yi tafiya shekaru a gashi ba, insha Allah wata ran me zai dawo, za mu nemo shi. Wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu ga shi din annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lahafizuna, wallahi za mu ba shi kariya. Ba shi kariya. Ƙara sai yake ce da su, to ku kuma ban da ku ba, ai kun taɓa yi. Ƙara hal amanukum alai, to ai akwai shin zan amintar da ku a kansa ne, illa kama amantukum ala akhihi min qabl, sai dai kamar yadda na amintar da ku akan me dan uwansa tun gabanin wannan. In aminta da ku akan magana da kuka faɗa a kansa, ai kamar yadda na aminta da ku ne akan dan uwansa a baya, me kuka yi mar? Me kuka yi? Kuma me kuna gaya min za ku kare shi? A'a, ai abin da ya faru fallahu khairu ne hafiza, Allah shi ne mafi alherin mai karewa, ai ba ku bane. Ko da ke da zan ci wannan sun more uba, sai na gama annabin Allah ne, sai ce mun more annabi. An gane da ke nufi, saboda yiwuwa na zan ce kai waɗanda mutanen sun mori uba, domin duk wata gabar da suka shigo, in aka zo gabar da sai an kawo tauhidi to sai a taimaka musu. Nan gurin sun ce mu za mu kare, sai aka ce wallahu mai khairun mai ce a'a, wannan kuma matsalar ba ta ku bace, in dai kiyayewa ne ai daga Allah ne, shi ne kuma mafi alherin ba su kiyayewa, Allah shi ne tsare shi. Lokacin da suka zo can ƙarshe za mu zo can gaba inda zai muka ce wallahi sai sun dawo da shi kaza, ina fata an fahimta, sai ce a'a illa ayu hatsami biku, ku sanya togaciya, sai dai idan abin ya fi ne ƙarfinku, don zai iya fin ƙarfinku. To shi da nake da kai sun more uba, to waye ba zai mori uba annabin Allah ba? An gane me nake nufi. Ta haka da sun zo kan wata gaba da za su wuce guri sai ce a'a, a nan gurin akwai tauhidi, ku sanya shi. To shi ta duk da kake yi wa 'ya'yanka tarbiyya, wallahi in kana so ka mori 'ya'yanka a duniya, ka gina su akan tauhidi kawai. Duk yadda ɗanka ke ka nuna masa tauhidi, ka nuna masa waye Allah, ka nuna masa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka yi nasara a kansa. Daga lokacin da ɗanka ya taso yana da tauhidi, ka yi nasara. Wa huwa arhamur rahimin, shi Allah tabaraka wa ta'ala shine mai jin kan masu dukkanin jin kai, babu wanda ya kai Allah jin kai da rahama, babu shi, babu. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai sati mai zuwa, za mu tashi akan inda suka buɗe wannan bida'a ɗin tasu insha Allah.
sai mu ga suka buɗe wannan abubuwan nasu mu ga me suka samu a cikin da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci. In akwai masu tambaya sai a yi, babu tambaya kuma sai mu yi addu'a a tashi. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. wasu mutane daban wani za su samu shugaba kowa ya zama su kuma ga gidan da abu ne kan kasancewa ya kuma kuma kasuwanci wannan malam bai zama da matsala ba. To matsalar me kake so? Akwai abubuwa guda hudu da suke samar da riyasa, abubuwa guda hudu ne suke samar da mulki. Akwai ilimi a ciki, ina samar da mulki. Akwai ƙarfi, ina samar da mulki. Wani kwata yake kuma sai ya zama mai mulki, wani kuma saboda ilimi ne kamar su ɗaluta. Allah ce wa zadahu basatan ko fil ilmi wal jism. Kaga shi kuma akwai abubuwa guda biyu da ya hada ƙarfi kuma ya hada ilimi. To kuma sai Allah ubangiji ya ce inna Allah tarahu, Allah ya zabe shi ne akan ku kuma sai ba shi wayannan abubuwa. To kan nan kuma akwai kuɗi, shi mana samar da shugabanci. Shine mutum ya ɗauki kuɗi ya baka, ka yarda ka ce ka sallamar, in ya hau sama ya zama maka mai wani matsala ya zama maka shugaba. Ai ba dole bane matsala, ya kamata ina so mu rinka yin tunani ta bangaren addini. Da yawa fa tunaninmu fa ana guiding din tunaninmu, wani lokacin tunaninmu ba da bangaren addini muke. Kawai shi kenan dan ya sa kuɗi ya mulke ka sai ka ce ya zama maka matsala. Wani zai mulke ka ta hanyar kuɗi kuma sai ya zama mutumin kirki, wani ya mulke ka ta hanyar ƙarfi da ƙarfin ya zo kuma ya zama maka mutumin mai kirki. Ba kuɗi ma ya sa ba, zuwa ya maka ƙabe-ƙabe ya karɓe mulki kuma ya zama mutumin kirki. Wani ka zaɓe shi kuma ya zama maka mutumin kirki, kana son sa yana son. Wani kuma dukkanin wa'in ya zama maka mutumin mai banza. Kai dai kawai Allah ya ba mu shugabanni na gari, amma kada ya zama wani abin damuwa. Shi mulki ana neman sa ta hanyoyi da dama tsakani da Allah. Kan nan ka zo ka ci abin da yake faruwa yanzu, an ba da kuɗi, an abin nan, an yi kaza, an yi. Ina zan tambaye ka, to in mara kuɗin ya fito, su kansu al'umma ba sa son sa, saboda al'ummarmu ba ta iya haƙuri sai da mai kuɗi. Na kawo wani bayani jiya lokacin da Ja'far ibn Abi Talib, kuma wannan maganar na ji wani Amir Shehu Abubakar ya faɗi maganar kuma ta bani sha'awa, sai na jin da kasan ba taɓa jin ta ba, kuma zan maimaita. Shine Amir na Muslim Student Society na ƙasa, wani mutumin Kebbi. Wato lokacin da aka yi hijirar farko zuwa garin Habasha, ai sarkin Habasha ya tambaye su Ja'far ibn Abi Talib me yasa suke bin manzon Allah, suka kaucewa maganganun iyayensu da kakanni, suka dawo suna bin wannan mutum. To sai suka ce shi wannan mutumin da mun san tsatsansa, an gane wani mutum ne da mun san tsatsansa. Na farko, na biyu mun san amanarsa, kuma mun san gaskiyarsa, mun kuma san mutuncinsa, to kuma sai muka bi shi. An fahimci magana ta? Sun san tsatsansa za su iya faɗin waye shi tun daga mai farkonsa da ya taso, sun san waye kakansa, su waye kakannin kakanninsa, su waye kaza, sun san tsatsansa da ya fito da shi. Kannan sun san amanarsa, sun san gaskiyarsa, sun san mutuncinsa.
mu yanzu haka muke kallon mutum mu zaɓa. Duk a cikin tunanin zaɓen mu akwai wanda yake kawo wannan a tunaninsa, akwai wanda yake duba tsatsan mutum daga ina fito waye ubansa. Kuma idan ma al'umma za su ƙi yin tunanin gaba ɗaya, akwai wani wanda zai fito ya kalli abin nan mutumin kirki ya ce wani ba mutumin kirki bane a yarda da shi. A al'ummar da muke ciki da malamin addini da ɗan siyasa waye magana ta fi zama magana gaskiya? Ɗan siyasa ya fi. Gane? So kaga mu ba mu duba tsatso na mutum. Wa ke duba tsatsanka? Abu ɗaya muke duba shine mai aljuhu. In dai aljuhun ka mun san shi, shi kenan muka za ka mana. Kuma haka muke. Magana ya ba haka muke ba kawai kada mu tsaya muna ta wani yaudarar kanmu. Duk yaudarar kai ne haka muke. Na ɗaya. Na biyu, duk mutumin da ya hau mulki in bai ba mu ba ma san sa. Haka muke. Kana da matsala da kansilan ka don bai ɗauka kuɗi ya baka ba. Kana da matsala da ɗan majalisa don bai ɗauki kuɗi ya baka ba. Haka kake da shi da gwamna, haka kuma za ka samu da shugaban ƙasa, haka za ka yi ta ihu ga duk wanda ya hau. Na biyu, mu da muke zaune a nan gurin mu gaya kan mu gaskiya fa. Mun san abin da ya kamata shugaba ya yi, ko kuma muna ɗaukar haƙoƙin ma da ba haƙƙin shugaba ba ne muna ɗaura masa mu ce sai ya yi. An fahimci magana? Waye ya gama sanin haƙƙi na shugaba, me shugaban ya kamata ya mana, wanda in yi za mu ce a kyauta. Kan nan ina ne laifi na ni? Kan nan akwai wata al'umma da ta taɓa rayuwa ba tare da kowa ya kawo nashi gudunmuwa ba. Lokacin da wasu suka zo ca a kan maganar Aliyu bin Abi Talib, ai yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ai Abubakar ma ya fi shi da Umar. Ya ce ai ku Abubakar da Umar mabiyansa sahabbai ne, ni kuma mabiyana ku ne, ya za a hada? Wato ni wannan ihun da kaga al'umma za su yi ta yi ba su daina wannan ihu. In dai al'ummar Najeriya ne har abada muna wannan mantuwa gare za mu ta ihu ne, wannan bai yi ba mu ta ihu, wannan ya yi mu ta ihu, wannan ya tashi mu ta ihu. Yanzu za a gama, mun yi shekara 8 muna ihu, kuma za mu ƙara wata shekara nawa 8 kuma wallahi muna ihu, kuma za mu ƙara wasu shekarun nan gaba muna ne ihu, saboda wannan ita ce abin da muka ƙware a kanta. Abin da ya kamata ka yi wa kanka idan kai ka isa. Barin na taɓa ba da misali, ga malam yana tare da ni, malam Hassan na hango ka zan faɗi wani abu ne. Akwai ran da muka duba muka ce muna so mu yi kwalta a nan unguwar da kuke ciki, muka ga daga can wani guri zuwa daga can bakin riga market da kuma zuwa can ya kuke kiranta City College Road ɗin nan, muka kira kamfani muka yi lissafi, suka ce za su yi mana kwalbati da kwalta mai kyau, za su yi mana ita a miliyan 140 a lokacin suka ce za su yi mana ita. Da muka kirga mutanen gurin da suke amfana da gurin, sai muka ga akwai gidaje sama da 10,000. Nawa kowane gida zai tara? An gane me nake nufi? Mu yi wannan abin mu huta. Mun kasa yi. Amma daga lokacin zuwa yanzu an sai da fila ya fi na biliyan 2. Fili an sayar da fili ya fi na biliyan nawa 2, kuma suwa suka sai filin? Mu ne dai muka saya. To daga lokacin da muke ta ihu ba a yi mana kwalta ba, zan ba ku misali. Wa ya ce ba za mu iya kan mu kwalta ba?
daga lokacin da ka ce waye a makarantar a unguwarku babu me ba makarantar boko, tsakani da Allah ni na ɗauki 'ya'yana na je na kai su makaranta ina biya musu 500,000, wancan ya ɗauka yana biya musu miliyan 2, wancan ya ɗauka yana biya musu kaza. Abinda ɗanka ya koya ya iya tsalle da tafi da waka da kuma rashin me kunya, ita ɗanka ya koyo a gurin. kan nan majority ɗin al'ummar ku suna zaune babu ne makaranta. Mu da muke biyan manyan kuɗaɗe a wasu makarantun, in muka ɗauki rabin kuɗin da muke biya fata za mu sayi fili mu gina me makaranta, mu sanya 'ya'yanmu da kuma 'ya'yan ne al'umma a ciki domin a sami mai sauƙi na rayuwa. Muna yi ba al'umma ba ce mu shi da babban matsalar mu. Allah na sha faɗa mana kwata-kwata, shi sa kullum duk mutumin da ya sani ni gaba ɗaya a gef a cewa ne bai mun kaza ba, ni ban yi da wannan ba. Kawai mu zo mu taso ba za mu iya kan mu kaza ba. Ko maganar tsaro inda da ake faɗa, in al'umma suka cika al'umma ba isa a taka su ba. Babu kai duk wani ɗan iska a duniyan nan, a garin nan al'ummarsa sun ga lokacin da ya taso ya zama ɗan iska, kuma suna kallon sa yana zama ɗan iska. A gabansu ya taso, a gabansu yake rayuwa, a gabansu yake satar kaji, a gabansu ya yana hawa kan ina ne, a gabansu ya fara sace-sace, a gabansu yake karɓar handset. Suna ne kallon sa mutumin zai zo ya zama a haka. Ya haƙuri bari in baku simple misali, shi yasa kawai gai mala unguwa ce za ka tara ka ga unguwar nan. Nakan wani ya ce daina ba da misali da ni, amma ni abin da sa nake son ba da misali da inda na taso saboda kada in yi wa wani ƙarya. A unguwar da nake ba na tunanin motocin da mutanen unguwar suka mallaka a eriyar unguwar nan, ba na tunanin motocin nan za su gaza 300 in ba bai fi ba. Zan ba ku misali, amma ku dubi a waɗannan motoci akwai mai 2, akwai mai 3, akwai yanzu ana yayi matarka tana da shi ka ƙaro ɗaya ta ma ka ƙara mata motoci na alfarma. An gane me nake nufi, amma babu mota ɗaya da suka warewa kansu muka ci to bari mu tare mu sai wannan motar saboda tsaron ne kanmu. Babu, in kuma akwai a faɗa. To wace irin al'umma ce wannan? Ya muke so mu rayu? Tunda zan iya siyan mota, wani fa zai iya fidda miliyan 30 ya sayi mota, amma ana buƙatar miliyan 3 a tare a sayi motar da za ta rinka yawo tana ba mutane ne kariya, ya kasa. To wanda ita ce al'ummarmu, muna jiran wani ɗan adam ne ya mana a ƙasa irin ta Najeriya. Mu faɗa kanmu gaskiya, babu wani gudunmuwa da muke so mu bayarwa ne kanmu. Mun haka ya jira muke wani ya zo ne ya yi mana, wa zai zo ya ma? Wa zai zo ya ma? Duk abubuwan da yake faruwa nan babu wanda bai da tarihin daga ina suka fara. Tabbatun muna kallon abin wasa yanzu abin ya zo yana ya ma fi karfin mu ma yanzu mun koma ne yan kallo. So ni nawa tunanin shine babu wani abin da muke nema da ba za mu iya wa ne kanmu ba, babu shi. Shi sa to wadan siyasa ya zo ya ce da kai bai ma titi, ba za ku yi akan ku titin ba ne? Ya ce zai gina muku gata, shi din ba ku je ku gina akan ku makaranta mana a matsayin ku na al'umma. Allah ba zai taɓa tara ku a guri ɗaya mai da kuwa waye gaba ɗayan ku, sai dai an ba ku yadda da shugabanci ba. Ku ce ba ku da tsaro, za ku samu tsaro. In mota ce za ku sai hilos guda 10, in kuka shirya unguwa sai mun sai hilos 10. Ai yanzu bahaushe na iya tara kuɗi ya sai hilos ɗin ɗaukar gawa, amma ba a iya tara kuɗi ya sai hilos ɗin da zai tsare shi kada ya mutu. Kuma yana ganin wai wancan ya samu lada.
tun da ita an mutu a ɗauke shi a kai shi kabari yana da lada, amma a hana shi mutuwa shi kuma ne yana ganin bai da lada, ba aikin alheri ba ne. wanda ita ce al'ummarmu. So malamai, ni kowa ya tashi shan me zai ji wa kansa. Allah mana jagoranci, ina kallon lokaci yayi. Kafin wannan akwai dan uwan Alhaji Aminu Kura, dan uwansa ne aka ce Allah masa rasuwa. Allah ubangiji ya ci kansa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ta zama ko masa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.